ko abin me ina Kalifa ka daina shafa mai sanko. Ni ba ma shafa mai. Wallahi bodi wa an taba sankon kali. Wallahi abin gida. Wallahi abin gida na cire mai wallahi abin gida. Allah ka ji dan sanko. Wallahi ta ma sanko yake yi. Ni mutum ba zan tsaya in ce mutum Allah na fasa mutum baki. To kakka ja. Wasu suka bari. Sunan suka bari ka bari. Ba abin da ya damu su. Ba abin da ya ba ruwan su. Ai ka zuba da ruwa kai. Ka zuba an ruwa. Shikenan ya rika mana yan. Kenan ta lalace. Kuma botiya za a yi da rawa ta gaje nan. Kayan dijan namu. Butiya kake mun kallon game din. Kai a Khalifa. Ka samu na kiɗa mai waka. Ka yala botiya. Samu na kiɗa mai waka. Ina nuna wa mutum ni ban san abin Kai baka san bari ba? San bari ba ni ban iya shiga harkar mutum Ya ba haƙuri wa. abu na renin wa Ya haƙuri wa. in an yi abu kuma ba na san renin wa Samu a daina ganin ba sanko. na san renin wa Sorry babban yaya. Sorry babban yaya. Ai sankon ya Kai kamala daga wannan ma. Babban ba yaya. na san renin wa bari. na renin wa ka bari to tunda baya so. kuma hauka ne wasa ko din ana ta kowane kaca ma zai yi mu abin da ba su za a samu matsala da ni Ya hakuri. Ya ku dena. Ku dena gaskiya. ni ba na boye su Sunan su to ka bari. ba na boye mu Ai ni ba abin da na ba. Ni mun sasanta ai. Ni ya ce in bari na bari. Kai ma ka bari. Ni ai kamala ba abin da zai. Ya hakuri kawai. Kakka cire mai hula Sanusi. Kakka cire mai hula. mutum na ta yi mai abu ba zai ji da Kana fa zuba yan funna. isa nake mutum Ka dauke abun ma fito kai. Za ta lalace. Ka san wata magana ta bata mun rai ran na da dan Abuja jama. Moti. Wata magana dan Abuja ba.